Wannan ɗan ajin yake cewa dakta dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka taimaka ka faɗa min maganin istimna'i. To shi babban matsalar yin istimna'i shine addiction, wato sabo kenan, mutum ya saba da yin wannan abun kuma ya kasa dainawa. Saboda a duk lokacin da mutum ya yi istimna'i ƙwaƙwalwarsa tana fitar da wasu sinadarai kamar irin su dopamine wanda suke sa mutum ya ji daɗi sosai. So ita ƙwaƙwalwa a duk lokacin da mutum ya yi wani abu ya ji daɗi to so take a ci gaba da wannan abun kar a daina yin sa. To shi ne za ku ga masu istimna'i suna kasa dainawa, ko da sun tuba na kwana ɗaya biyu sai su ƙara komawa gidan jiya. Ba ma su kaɗai ba, har irin masu shan taba sigari, masu shaye-shaye, masu shan giya, masu caca, duk irin wannan abun yana kama su, wato addiction. So magana ta Allah, babu wani magani da za a baka wanda zai hana ka yin istimna'i, ko kuma wanda zai hana ka yin caca, ko kuma wanda zai hana ka shaye-shaye. Saboda kai ne ka fara yin wannan abun a hankali ka saba da shi, don haka kai ne za ka ɗauki matakai a hankali wanda za ka cire wannan abun daga ƙwaƙwalwarka. Na yi bidiyo akan matakan da ake bi don a yi maganin addiction, so kuna iya zuwa ku duba bidiyon. Sannan kuma yana da muhimmancin gaske mutum ya sani cewa daga lokacin da ka daina yin istimna'i, to in Allah ya yarda matsalarka a cikin kaso 100, kaso 80 ka riga ka yi maganinta. Dama shi wahalarsa shi ne dainawa ɗin, idan har ka daina to ka gode wa Allah. Sannan da yawa daga cikin matsalolin da ake cewa istimna'i yana haifarwa kamar rashin haihuwa ba gaskiya ba ne. Babu wani bincike da ya tabbatar da haka. Sai dai tabbas yin istimna'i yakan iya sa mutum anxiety, wato fargaba kenan, sannan kuma da depression, wato ciwon damuwa kenan. Sannan kuma ƙwayar cuta za ta iya shiga gaban mutum ta ba shi matsala, abin da za mu iya kiransa da genital tract infection. Alamomin da mace ko namiji za su gani sun haɗa da ƙuraje su ringa fito musu a gabansu ko a maraina, ko kuma mutum ya ringa fama da ƙaiƙayi a nan gaban nasa, ko kuma ya zamana discharge yana fita, wato wani abu yana fita ta gaban mutum na matsala. Sannan kuma mutum ya ringa fama da zafin fitsari ko yawan yin fitsari akai-akai, ko kuma mutum yana fitsari ya ringa ji kamar fitsarin bai fita ba duka, da wasu alamomin ma bayan waɗannan. To waɗannan su ne matsalolin da kawai za ka iya sha musu magani, kuma shi ma asibiti za ka je a gwada ka a baka maganin da ya dace. Amma idan ba haka ba, idan har ka daina yin istimna'i kuma ba ka fama da wata matsala a jikinka, to ba ka buƙatar ka sha wani magani kwata-kwata. Jikinka duka zai gyara wannan matsalolin da suka faru a baya a hankali. I believe idan aka gaya wa mutane istimna'i haramun ne, wannan kawai ya isa. Ba sai an zo ana tsorata su da abubuwa na ƙarya ba, kuma ana siyar musu da magunguna masu tsada. Wannan abun da ake yi yana ƙara tunzura musu wannan fargaba da suke ciki da kuma damuwa, wanda hakan sai ka ji wasu suna kasa yin aure ma don saboda wannan abun. To idan kana yin istimna'i ka yi ƙoƙari ka daina, idan kuma har ka daina to ka yi ƙoƙari kar ka sake komawa. Idan ba ka ga wata matsala a jikinka ba, ba ka da wani matsala, ka kwantar da hankalinka. Idan kuma ka ga wata matsala wadda na faɗa a baya, to sai ka je asibiti a duba ka.